A labaran namu za ku ji me yake tafiya a kan man fetur. Shugaban hukumar NMDPRA Injiniya Faruk Ahmad ne ya bayyana hakan jim kaɗan bayan ganawa da dillalan man fetur ɗin a birnin tarayya Abuja, inda ya jaddada buƙatar masu ruwa da tsakin su bi ƙa'idojin neman lasisin don shigowa da man yadda doka ta tanadar ya wadaci 'yan ƙasa, kuma ya ja kunne a gare su akan kada su cuci 'yan ƙasa ta hanyar sanya farashi fiye da yadda ya kamata. Yanzu mun sadu da dillalan man fetur saboda tun da lokacin da shugaban ƙasa ya yi jawabin shi akan cire tallafi daga man fetur ba mu haɗu da su ba, saboda ya kamata su ma suna da tambayoyi da ya kamata su yi, mu ma muna da abin da ya kamata mu gaya musu. To yanzu abin da ya faru mun zauna mu yi musu magana dalla cewa ga abin da ya kamata su yi, ga abin da ya kamata kada su yi. Su kuma sun tambaye mu abin da ya kamata su yi, muka ce to za mu buɗe kowa za a bashi lasin ya je ya shigo da shi, amma wanda ya fi ka'idodi da ya kamata a bi, saboda doka ta riga ta kayyade cewa ga dokokin da ya kamata a bi kafin a bada lasin mutum ya shigo da mai. Sannan kuma abin da ya fi damuwar mu cewa kada a je a cuci mutane a sa farashi yadda ya kamata wajen sayar da man fetur. Muka ce farashin su ya kamata ya zama abin da suka saye su dan sa riban su akai sannan su sayar, sannan in kuma za su kai wani garuruwa ya kamata su sa kuɗin dakon da suka yi akan kuɗin su da suka sayan mai, kada ya wuce ka'ida. In ya wuce ka'ida akwai Consumer Protection Agency wanda ke kula da cewa kada a cutar jama'a. Wani magana da muka yi kuma shine akan kyan man, kada a je a kawo gurbataccen mai ko kuma a je a mixin nashi da wasu abubuwa ya zo a cutar jama'a. Malam ya baki Sani masani ne a fannin albarkatun man fetur a Najeriya. Abin da na gani shine ya zo daidai da abin da irin akida namu na tafiyar da ake kashe wanda ya dogara ga tsarin kasuwa, wato economy na kasuwa, cewa gwamnati ba za ta shiga kai da kawowa na harkan abin da ya shafi kasuwanci ba ma na mai kadai ba, na komai ma da ake yi. Sai dai kawai gwamnati za ta iya tanadi wasu abubuwa wanda zai tallafa ma talakawa kamar yadda aka yi da na bangaren mai da ake sha a cikin gida, wanda cin hanci da rashawa ya zo kakatutu a ciki, aka zo aka cire. To ana so kawo tallafi ta wata hanya daban. To ba abin da ya fi abin da gwamnati yake so yin yanzu aka yi kamata a yi ko dama. Wannan da aka yi shine abin da duniya gaba daya ma ake yi. Kawai dai za a kula da abin da za ka shigo da shi, tunda akwai hukuma da aka ajiye musamman saboda su duba su san cewa wannan man za a kawo daidai ne da abin da aka yarda da shi, kamar quality nashi, farashi ya rage naka. A nasa bangare mataimakin shugaban kungiyar dillalan man fetur masu zaman kansu ta Najeriya wato IFMAN Abubakar Mai Ganda Dakin Gari ya yi marhaba da matakin NMDPRA din, sai dai ya ce suna da wata matsala. Kamar yadda kuka samu bayani a kai, in dai har suka ba mu damar da aka ba NNPC, mu ma ainihin maketoci masu zaman kansu mu ma za mu iya shigowa da wannan mai. Sai dai yanzu babbar damuwar da aka gare mu, kuɗaɗen mu duka yanzu yana nan a hannun ita NNPC. Mun sayi kaya gare su, aka yi ƙarin kuɗi, kuma bayan da kuɗin mu ne suka yi amfani suka shigo da wannan kaya, yanzu ba mu ga kaya ba mu ga kuɗi. Yanzu ya kai wajen wata 8 yanzu kuɗaɗen mu na nan gare su. Mun riga mun yi ciniki da su, mun ba su kuɗaɗen mu tun kamin a cire tallafi. Saboda haka ai mu ba ma magana kuɗin mu muke yi su dawo da shi ba, sai su ba mu kaya. Domin ainihin waɗanda muke tare da su haka suka yi musu. Masu dapman kenan, ainihin depot owner, sun ba su kaya akan tsohon farashi. Kai za mu ɗauki matakin gaba domin za mu kai su ga shugaban ƙasa mu gaya mishi cewa ga abin da ke faruwa. Kazalika a yayin da 'yan Najeriya ke kokarin samun daidaito a farashin kowace litar man fetur wanda ya karu da sama da kaso 156 cikin 100 daga naira 195 zuwa sama da naira 500 kowace lita a kusan duk jihohin kasar, shugaban kasa Tinubu ya roƙi 'yan kasar da su ƙara haƙuri dan nan ba da jimawa ba gwamnatinsa za ta samu wasu hanyoyin kawo sauki musamman a bangarorin sufuri, kiwon lafiya, samar da ayyukan yi da dai sauransu. Sai dai duk kokarin ji ta bakin kamfanin NNPCL ta wayar salula da sakon karta kwana na SMS a yayin hada wannan rahoto a bisa batun da kungiyar IFMAN ta zayyano ya ci tura. Ma sauraro kada dai ku manta ku danna mana subscribe kana ku danna mana ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.